Abu Sa'idin al-Khudri ya ga Al-Hassan yana sallah jikan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A halin Hassan ya nannaɗe ainihin wato gashin kanshi ta ƙeya ya kulle shi. Hassan yana cikin sallah sai Abu Sa'idin ya yi sujuda, sai Abu Sa'idin sai ya kwance mai gashin sai ya baza mishi shi. Yana idar da sallah abinka irin na matasa, sai tashi cikin fushi, wa ya kwance min gashi? Sai ya ce ni ne. Dan me? Ya ce kakanka ne ya hana. Sallallahu alaihi wa sallam. Hujja mai ƙarfi. Kakanka ne ya hana, kuma kakan naka ba gama gari ba, Allah ne ya aiko shi. Sallallahu alaihi wa sallam. Sai ce wa hadha kulluhu bayanun li mujmalis salah. Kaga wannan dukkan shi bayani ne na sallah a dunkule, wanda sallah ta zo a cikin alqur'ani a dunkule ko to wannan kaga bayani ne da ke bayyana abubuwa ɗaya bayan ɗaya. In ka duba qur'ani babu waɗannan abubuwa, to kaga hadisi ya fassara me kenan? Ya fassara alqur'ani. Fata'ayyana alqawlu bihi, sai al-imam al-qurtubi yace dan haka dole ne a ɗauki waɗannan maganganun a fassara ayoyin alqur'ani da su. Kar ku manta fa aya ɗaya ce muke fassarawa dan ku ga cewa haka malaman farko suke tafsiri. Irin wannan tafsiri da kake ji ake yi raddul azhan ko tafsirin jallalaini kawai a fassara wa mutane a wuce, ba haka malaman farko suke yin tafsiri ba. Malaman farko suka karanta sai sun tattauna dangane da qawaidut tilawa, qawaidut tajwid, ahkamul fiqhiyya, sannan masailul i'tiqad, al masailut tarbawiyya wal masailul manhajiyya, duk sai sun tsaya sun tattauna. Shi yasa tun farkon tafsirin nan muka tsaya muka bayyana duk irin wannan abu. Ba wai Allah Allah muke a musauka ba, na daga cikin tsoratarwa ma da malaman farko suke yi. Sahabi Abdullahi dan Mas'udin yana cewa wala yakun hammu ahadukum akhiras sura, kada ya zama himmat ɗaya daga cikin ku kullun yaushe ne zai sauke suran nan, saura aya nawa ya sauka. A'a, dan haka tafsirin alqur'ani ne muke yanzu. Kaga aya ce muke karanta muna fassara, amma kaga yanzu kusan ana kan wajen kasa tirin ba akwai tabbacin akwai ba biyar ko shida ko makamantan haka, ba gaggawa ake ba. Haka malaman farko suka fahimci alkur'ani, haka suka karanta shi. Tunda mun ce tafarkin su muke bi, to dole ne mu tsaya mu yi a hankali, domin sallah din qur'ani ya zo da ita a dunkule, to hadisi kuma ya fassara ta, to dole ne a tsaya a bi a ɗaya ana ta ɗibo hadisai waɗanda suke da alaƙa da waɗannan wurare, ana kawo su ana fassara su ɗaya bayan ɗaya. Da kamar yadda muka sha faɗi, haka za a ci gaba da yin wannan tafsiri har Allah maɗaukakin sarki ya kai mu ran da za a sauka. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Wa ruya an malikin annahu yujzi'uhu an yasjuda ala jabhatihi duna anfihi. Malam Qurtubi ya ce sai dai kuma an ruwaito daga Malik, Imamu Malik ya bada fatawar cewa idan mai sallah ya sujuda akan goshin shi ba tare da yayi ainihin wato akan hancin shi ba, to wannan ya isar mishi. Kaga akasin abin da ya zo a cikin hadisin kenan, ka kauli ata'in wa shafi'i, kama ainihin yadda a haka al'imamu ata'u da al'imamu shafi'i su ma suka faɗi. Wal mukhtaru indana, sai shi Qurtubi ya ce amma mu maganar da muka zaɓa qauluhul awwal, maganar Maliku ta farko. Maliku yana da maganganu biyu. Akwai maganar cewa sujuda ba ta inganta sai an yi ta akan goshi da hanci. Wannan maganar ita ce maganar Maliku ta farko, mun karanto ta